Ana lokaci. Beat Empire. Soko mutunci junanmu muna ta sa'insa, sarƙaƙiya ce mafita an kasa ganewa. Soko mutunci junanmu muna ta sa'insa, sarƙaƙiya ce mafita an kasa ganewa. Shin wai mafarki ne nake ko gaskiya ne? In ko da wasa ya kamata a ce in gane. Yau ga maza ga da wuta wani lamari ne. Na ɗau mutunci ni da kai ashe da so kai ya min kawa. A wajen gini na shekaru da yawa na kwashe, tun bar rufi ba lokaci ɗaya sai ya rushe. Duka amanna na yo na kalamai ni na lashe, nauyin bayani shi na yau harshe ya jani.